Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa na wannan majmu'a ga mu mun ƙara dawowa. Almajirai na wannan gida da kuma ƙanne da yayye ga namu gaba ɗaya. Don wannan zai amfane mu, zai amfani yaranmu da dai sauranmu gaba ɗaya. Wannan fahami ne na karatu, fahamin karatu ne. Insha Allah. Yadda ake yin wannan fahamin karatun, ko yaro ne ƙarami ko kai ko kanka ko wani naka za a iya yi masa wannan aikin. Akwai wannan surar iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. In aka rubuta ta kun ga aya ɗaya kenan, sai a ɗauko sabbihi isma rabbikal a'la. Khalaqal insana min alaq allazi khalaqa fasawwah. To da haka an aka so ma ɗauka sai an je aya sai an je ila akira sai an je ƙarshen surar su tasu gaba ɗaya. Idan aka je ana rubuta ta ƙafa 43. Sannan za a rubuta yasin ƙafa 3 wake. Sannan akwai wannan alaban ayar. Akwai sannu ƙuri ka faɗa sai ta kuma ana rubuta ta 1000. To idan an rubuta su wannan an haɗa an wanke, za a samu kan tinkiya. Za a samu a dafa wannan kan tinkiyar da wannan rubutun. Za a sa kayan haɗi ai komi, ko yaro ƙarami ko kai kanka ko wani abin da Allah Ubangiji ya hore ka ci. Za ka iya barinsa zuwa anjima, amma kar ya wuce kwana ɗaya. Idan ya gama aka yi kwana ɗaya, da ƙashin da komi ake so a je a binne. Insha Allah in dai hadda ne karatu, sanin baƙi, fahimta, insha Allah za a yi.